Barka mu da haka. Gaskiya alhamdulillah ala kulli halin na yi matuƙar farin ciki da jin daɗi bisa yadda daga ake tafiyar da ƙungiyar 'yan gwagwarmaya ta masu magana a gidan rediyo a Gombe, saboda kun yi abin da yau ya burge ni yadda daga kanku a haɗe kuma kun fita kuna kare shi mai girma gwamna, kuna fitar da ayyukan shi mai girma gwamna, kuma dukkan muƙaddabin mai girma gwamna kuna nan ana tuntuɓar su ɗaya bayan ɗaya. Gaskiya na yi farin ciki, na ji daɗin wannan haɗin kan da na ganku da shi, kuma na ga irin waɗannan ayyuka da kuke yi. Ina alfahari da wannan, kuma duk mutumin da bai ji daɗi a wannan yadda kuke tafiyar da wannan abun ba, duk wanda bai alfahari ba da yadda ake tafiyar da wannan abun, to dama cikin biyu ne, ko baya ƙaunar gwamna ko baya ƙaunar ita wannan ƙungiya ɗin gaba ɗaya. To gaskiya mun yaba muku, ƙara haɗin kai sosai, dan yau na gan ku har gonaki kuka shiga ba don komai ba saboda yadda ake ta samun matsala tsakanin makiyaya da manomata. Wannan shi ma yau kun tabbatar wa mutane an kawo ƙarshensa a Gombe bi iznillahi da yardar Allah. Abu na gaba, akwai wani abun alfahari da ya kamata a ci an sanar da ku, tunda mun san ana yi, mun san kuma yadda aka fara, mun san kuma irin zaman da shi mai girma gwamna ya yi ta yi da sauran gwamnoni akan suna buƙatar ƙasa ga baki ɗaya a kawo yadda za a yi makiyaya su samu ruwa, su samu burtoli, a musu yadda za su samu dukkan abin da ya kamata a ce za su nema na kiwo ɗin. Muna alfahari da wannan, kuma mai girma gwamna, waɗanda suke cewa mai girma gwamna baya zama a Gombe da sauransu, to maƙiyan al'umma ne, saboda wannan abun yana daga cikin abin da yake hana shi zama a Gombe. Yau yana can, gobe yana can, jibi yana can, ba don kawai ba saboda nema a Hausa Fulani alfarma akan abin da yake damun mu da kuma abubuwan da ke damun yankin mu na arewa. Kuma Allah cikin ikonsa Allah ya bashi nasara, shi da gwamnoni 'yan uwansa, abun ya dawo ƙasa ma gabaki ɗaya, ba iya arewa kawai ba. To masha Allah, muna godiya mara adadi mai girma gwamna. A koda yaushe ina kiran al'umma da mu yi ta yaɗa alkhairi. Sai kai alheri 1000, idan kai sharri ɗaya, wannan sharrin ka guda ɗaya sai ya zagaye ko ina a faɗin duniya. Amma alkhairai da kai guda 1000, wannan suna nan suna lullube, saboda ba a tunanin alherin nan idan aka fitar za ka samu alheri. Amma shi ko na sharrin idan aka fitar da shi, dama ana so a yi sharrin ne kuma a hana ka samun alkhaira. Sannan ba za a duba cewa ka yi alheri 1000 ba, saboda sharri da kai guda ta yi bisa kuskure ko bisa wani son kai, ya danganta. Abubuwa da dama sun faru, abubuwa da yawa sun faru, amma na bar wa Allah madaukakin sarki ba don komai ba. Kuma ina ƙara tabbatar wa dukkan waɗanda su a junansu da burinsu da fatansu su ga cewa sun haɗa sharri, sun yi tsakanin wani da wani, a hana shi ci, a hana shi sha, a hana shi samu, a ga yadda za a ɓata a lalata. Ina manta mutane inda suke barin Allah, inda suke barin Allah. A koda yaushe mutane waɗanda suka fi yaɗa sharri, waɗanda su a koda yaushe sharrinka suke jira, amma fa alkhairinka ba abin damuwansu ba ne. Alherinka a kullu yawmin lullube wannan alkhairin za su yi ta yi. Amma a koda yaushe idan suna bibiya, sharri ɗaya suke bukata, don gani suke kamar sun kawo ƙarshen mutum, sun hana shi yanda zai sha, sun hana shi yanda zai gudanar da rayuwarsa, sannan babu wanda ya isa ya manta Allah ke yi, Allah ke hani. A koda yaushe idan za ku sa a ranku ku kullum ku fitar da sharrin wani ne, ku ci gaba da danne alkhairansa, to ku sani dukkan alkhairan da yake aiwatarwa da dukkan alkhairan da yake yi, shi kansa fa idan Allah bai yarda zai yi su ba zai yi ba. In ko alkhairi yake samu, alkhairan na fa babu wanda yake bashi in ba Allah ba. Na ji abubuwa da yawa, na ji maganganu iri-iri. Wani ya ce a gwamna ya sa an kama Khalid, wani gwamna ya tura a kama Khalid, wani gwamna ya ce a sa Khalid a wanted, wani gwamna ya ce duk inda aka Khalid a kawo shi a raye ko a mace. Wannan duk ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Duk wanda suke yaɗa irin waɗannan propaganda duk masharranta ne, wanda su Allah ya riga da ya yi su annamimai ne, masu ci da sharri, masu ci da hassada, masu ci da baƙin ciki. To da Allah na dogara, a wajen Allah nake nema, gare shi na zo, gare shi kuma zan koma. Ni da na yi imani da Allah ba na shiga sabgar kowa, ba na yi wa kowa hassada, ba na yi wa kowa baƙin ciki. Sannan duk hasadar mutum, duk baƙin cikin mutum, duk ƙyashin mutum, wallahi tallahi idan Allah zai ba mutum baka isa ka tare ba. Wallahi baka isa ka tare ba. Allah Ubangiji ya ci gaba da ƙara mana mahassada, saboda nasara suke ƙara mana a rayuwa.
dukkan waɗanda ko masu shirywa ne Allah ka shiryar da su, in masu ganewa ne Allah ka ganar da su. A ko da yaushe mu ba ma nufin kowa da sharri, duk wanda ya nufe mu da sharri Allah ka san yanda za ka yi da shi. Ba za mu mar mummunan fata ba, ba za mu mar mummunan baki ba, amma ina so a ko da yaushe a sani wallahi hasadarka da bakin cikinka da ƙyashinka baya hana Allah yi, sai dai Allah ya ma ƙara ninkin ba ninkin, don ba da wani kake ba, da Allah kake. Shi da ya raya ni, ya halicce ni, shi ke bani abin da zan ci da abin da zan sha da abin da zan yi a rayuwata da koma menene. Don haka don hasadarka da bakin cikinka da ƙyashinka wallahi ba da ni kake ba, kana da Allah ne, kai da Allah ne. Kuma na yi nazari da yawa, na yi tunani da dama. Aka ce wai mai girma gwamna yau ya sa a kama Khalid. Abun ya yi mugun bani mamaki, ban yadda da shi ba, ban gamsu da shi ba. Na ce in ko mai girma gwamna zai sa ni Khalid a kama ni, to sai na ce Allah ya wadarar rayuwar duniya, Allah ya wadarar rayuwar duniya, Allah ya wadaran siyasa, Allah ya tsine wa siyasa. Ba irin lissafi da tunanin da ban yi ba. In dai ni da na ba da rayuwata da jinina da lokacina, na sai da rayuwata, na shafa wuya na jini, abubuwa da yawa suka faru da ni. An yi atantan a kashe ni ba ɗaya ba biyu ba uku ba, Allah na dallakar da ni. Yau kuma a ce mutumin da na tsaya a kan shi, na ce duk duniya babu kamar shi, na ce duk duniya babu wanda ya yi shi, na ce duk duniya babu wanda nake so nake kauna sai shi akan kujera ta kauna. Na ƙi ɗan uwana na jini, ɗan uwana suka ƙi ni, ya zamto ni da damata ban isa in shiga garin na faɗa, ban isa in shiga cikin garin Bajoga ba. Akwai lokacin da ma aka ce min saboda taurin kai, don duk abin da za a yi an yi, na ce babu wanda nake so sai mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa. Har buɗan baki a cikin babbanin mako wanda ya buɗe baki ya ce anya ba da ciki na uwata ta zo gidan nan ba, duk saboda ƙaunar mai girma gwamna, duk saboda son mai girma gwamna, duk saboda dai in ga cewa ni na tsaya akan aƙidata ta ƙaunarsa. Amma wai yau a ce mai girma gwamna shi yasa a kama ni. Wannan abun da na ɗauki sharri irin na shaidan, da na yadda na bi, amma kuma sai Allah ya dawo da ni cikin kwanciyar hankali na da nutsuwata da wadata. Na gama lissafin duniyan nan, na ce ba zan yi wannan hukunci din ba, har sai lokacin da na tuntuɓi shi mai girma gwamna da na zo kuma na tuntuɓa, na tabbatar da babu hannunsa, na tabbatar da bai ce a kama ni, na tabbatar da cewa mai girma gwamna bai furta wata mummunan kalma a kaina ba. Na yi bincike irin na babba, ko jiya da safe ko jiya da daddare mun gaisa da shi, still yau da asuba mun yi magana da shi. Na gaya masa na sa wani abu a raina, mummunan abu wanda ya hana ni sukuni a rayuwata. Mai girma gwamna inda kai ne za ka ce a kama ni, to da bai kamata a ce ma na ma shiga wani abu daban ba. Ko kira na yau kai mai girma gwamna ka ce Khalid karfe 10 ka zo kofar gidana a Gombe, zan kashe ka, wa billahi allazi la ilaha illa huwa, idan ban je ba Allah ubangiji ya tsine mini albarka. Kullum kuma ni ina faɗa wannan kalma. Ba na ƙaunar mai girma gwamna don abin da yake bani, ba na son mai girma gwamna don abin da yake bani. Ina son mai girma gwamna, ina ƙaunar mai girma gwamna saboda mutunta ni da daraja ni da martaba ni da kuma kima da yake ganina da ita, da irin damar da ya bani. Wani lokaci idan muna abu tamkar abokinsa sabansa, yakan manta cewa shi gwamna ne. Wannan abu shi yasa nake mutuwa akan mai girma gwamna, nake ƙaunar mai girma gwamna, nake son mai girma gwamna. Kuma ko da a yanzu rayuwata zan iya miƙa ta, kuma zan iya shaida iyalena ku yi haƙuri, idan dai akan mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa ya ne, wallahi zan iya fitowa in ba da raina da rayuwata gaba ɗaya fiye da bayan da na bayar a baya. Daka ina godiya mara adadi mai girma gwamna bisa irin fahimtar da kake da ita, da irin adalci da kake da shi, da irin sanin ya kamata da kake da shi, da kuma mutunci da kima da daraja da muhibba da Allah ya maka, da kuma irin yadda kake ƙaunar al'umma, kake faɗi tashi akan al'umma. Ni Khalid mai girma gwamna ka san naka ne, babu wanda nake so nake ƙauna a Gombe
ɗan siyasa fiye da kai. Yau da za a ce mai girma gwamna idan ka gama kujerarka ta gwamna a bani tiket na ƙasar Najeriya, a ce duk wanda na miƙawa shi ne zai zamto shugaban ƙasa. Zan ajiye Matawalle a gefe, zan ajiye iyayen gidana da yawa a gefe, wanda na yi ƙaruwar da ban samu kwatankwacin abin da na samu a wurinka ba. Na samu arziki a wurinsu, na samu arziki a wurinsu, sun yi mini taimakon da baka mini ba, amma wallahi tallahi billahi zuciyata ta fi ƙaunarka, zuciyata ta fi ƙaunarka, zuciyata ba daina ƙaunarka ba. Mai girma na ƙaunarka nake, ban taɓa shiga cikin wani tashin hankali ko wani masifa ko wani fargaba ba. Wallahi tallahi sai akan ƙaunarka, sai akan sanka tun daga dewa a 2019 da sauransu. Mai girma gwamna ya sani, wanda ma ba sani ba ina so su sani. Tun 2011 tun lokacin da ake sai mai royal ni na yi mai girma gwamna, kuma na ba shi dama, na ba shi lokaci na ba shi komi nawa. Ni din nan da kuke gani ku je ku tambaya, 2011 na buɗe masa ofis a Funukai, ba kobo aka bani ba. Na buɗe masa ofis a Nafada, ba kobo aka bani ba. Wannan gudumawa ce da na bada ita. Idan ku ba ku sani ba ku je ku tambaya, za a sanar da ku. Jonga yana raye, mai girma gwamna kansa ya sani, mai girma gwamna kansa shi ma yana raye. Ku je ku tambayi ɗaya daga cikin waɗannan mutanen ku ga cewa lalle ƙarya nake ko gaskiya nake faɗa. A wannan lokacin ma ba a bani abin da inda don kuɗi zan ƙaunace shi da ba zan ƙaunace shi ba, amma ni ina ƙaunarsa saboda sanin yanci, saboda sanin mutumin kirki ne, mutumi ne wanda ya san ya kamata, mutum ne mai kima, mai muhibba, mai daraja, mai addini, mai tausayi, mai kuma amana. Wallahi tallahi billahi a wannan zaɓe da muka yi na 2023, idan Inuwa ya yi wannan zaɓe ko ya shiga wannan zaɓen da kuɗin gwamnati, Allah Ubangiji ya tsine mini albarka. Ku je ku bincika ku tambaya ku ci. A 2023 kafin a zo zaɓe har ma bayan zaɓen, nawa Gombe State take da shi a asusunta, nawa Gombe State take da shi a asusunta. Wallahi tallahi billahi mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya bai sati hakkin al'ummar Gombe ba, bai ci dukiyar al'ummar Gombe ba, kuma bai yi amfani da dukiyar al'ummar Gombe domin ya sake dabtowa gwamna a karo da biyu ba. Ba zan yi istighfari akan wannan ba, kuma babu abin da zai sa ni kafara akan wannan. Abu ne wanda na sani zahiri ba baɗili ba. Da haka inda a wannan lokaci da ake ta kira na a wai mai girma gwamna ya sa a kama ni wanted, na ce mai girma gwamna ya sa a kama ni wanted, ni Khalid na Inuwa Yahaya. Sai na tsaya nan na yi tunani da hankalina da basirata da hangen nesan da Allah ya min, da kuma sanin duniyan da Allah ya bani dama na sani, da kuma lissafe irin damar da Allah ya bani. Na samu nutsuwa mai kyau, na yi shiru, na yi tambaya, na yi komai da kuka sani, na yi shawarwari da raina da komai a rayuwata. Sanda na tabbatar da hakan ba gaskiya ba ne, ban kuma ɓoye mar ba, na sanar da shi. Kuma ni na sanar da shi cewa wallahi tallahi ban yadda ba, kuma ba abin da zai sa na yadda. Kuma da dai da sakan ɗaya a raina, wallahi tallahi ban sa zai mini haka ba, kuma ba shi ya mini ba. Amma ku sani na san wanda suka sa mini wannan, saboda cin mutunci da tozarci. Ƙarfe 1 dare zuwa ƙarfe 11 na dare har 12 har asuba aka tura wasu je su kama ni, wai su civil defense. Babu invitation a matsayina na ɗan Gombe, haifaffe, mai gida, mai iyali. Aka zo gidana yanda ka san wani shakau, yanda ka san kidnapping nake, yanda ka san ɗan Boko Haram nake. Aka zo aka tayar wa iyalina hankali, kuma wai ina ɗan Gombe, ɗan siyasa a Gombe, wai ni ba za a tura min invitation ba, wai sai dai a ce a turo a kama ni. Ina haifaffen ɗan Gombe. To shi ne a koda yaushe nake so mutane su lura, sharri ne ya kawo su, kuma ɗan sharri ne suka zo, kuma ɗan sharri ne suka taso su a gaba. Babu hukumar da ba za ta iya gayyata na in je ba, saboda na san menene hukuma, na san menene doka, na san kuma me ake nufi da doka, kuma na san doka ba ta fi ƙarfin kowa ba, kuma na san doka za ta iya hukunci akan kowa. Ƙasa inda babu doka da ba za ta zauna ba. Ƙaddara duk da ni misali na yi kuskure,
sai a bibiyi kuskuren kuma da na yi a tabbatar da ya aka yi ya faru. Shin ni na yi da gangan na yi a duk duniya a yanzu? Wa billahi allazi la ilaha illa huwa ba ni da burin da ya fi min a 2027 in ga wanda nake so ya dawo gamna, wanda nake kauna ya dawo gamna. Kuma ina mai ƙara tabbatar wa mutane ba na ƙirƙen layi in sake layi. Na rantse da zatin Allah, ko za a kashe, ko za a yi rugu-rugu da ni, ko za a yi ƙuli-ƙulin kubura da ni, ko za a yi ɗan waken markaɗen fulawa da ni, wallahi tallahi ba zan sauka kan layin da nake ba. Kuma ina mai ƙara tabbatar muku, ko da ƙaddara yau an ce mai girma gwamna ya sa a kama ni, ko da zai yi ƙuli-ƙulin kubura da ni, zan bayyana kaina. Ko da yau mai girma gwamna ya ce a ɗauko ni a raye ko a mace, wallahi tallahi zan iya kawo kaina a rayen. Kuma mai girma gwamnan ya sa a kashe ni a gabansa. Kuma ko da bayan raina na yafe masa har abada, wanda na san hakan ba zai kasance ba, wanda na san hakan ba zai faru ba. Amma an yi abubuwa da yawa, da yardar Allah wannan abu kuma zai zamto na ƙarshe, wannan abu kuma zai zamto na ƙarshe. Dukkan waɗanda suke bi na da sharri wallahi ina sanar da su a yanzu, ina sanar da su a yanzu. Mai girma gwamna, na sa ɗan kokonto kaɗan a raina na da hannunka a ciki, amma yanzu ɗan kokonton da na saka wanda ban taɓa kwana da shi ba bai wuce ɗan sakan 2, 3, 4, 5 ba. Duk da zuciyata ba ta aminta da wannan ba, ba ta yadda da wannan ba. Amma a matsayinka na ɗan adam, a matsayinka na shugaba mai adalci, dattijo wanda ya san ya kamata, mutumin da yake tsayawa akan gaskiya da aƙida, mai girma gwamna, ɗan kokonton nan da na sa a raina duk da zuciyana ba ta aminta ba ta yadda ba, kai haƙuri ka yafe ni. Kuma ina tare da kai mai girma gwamna. Ka duba ababe da suka faru a baya, ka duba irin tsayin daka da nayi, ka duba rayuwata da na bayar a baya, ka duba halin da na shiga a baya, ka duba cin mutunci da tozarci da wulaƙancin da aka yi ta min. Har yau a cikin zuriyar ana ambata ni da ɗan shege wanda uwarsa ta zo da cikinta gida, ba don komai ba saboda duk abin da za a yi na family meeting an yi shi da gida yadda. Na ce dole sai kai, an yi shi na gina yadda. Na ce dole sai kai, wallahi tallahi billahi mai girma gwamna ina ƙaunar ka, ba kuma don komai ba saboda mutunci, mutuntawa, darajawa da martabawa da kake mini. Wannan ba ƙaramin alfahari nake da wannan ba. Na shiga cikin wani ruɗani, cikin wani tashin hankali, cikin wani firgici wanda ban taɓa tsintan kaina a cikinsa ba kuma don komai ba. Kwanciyar hankalin da zuciyana ta ƙi ta kwanta da gani nake na yi babban laifi ga mai ƙaunata, masoyina kuma. Duk duniya ba ƙaramin kima da daraja da martaba kake da ita a raina ba mai girma gwamna. Kuma Allah ya sani mai girma gwamna, ka sani ba na tare da kai don abin da kake mini, ina tarayya da kai don abin da kuɗi ba zai saya ba. Kana mutunta ni, kana daraja ni, kana martaba ni, kana ƙaunata, kana so na. Kuma ɗaurin gindin da ake magana cewa ka ɗaure min gindin ba gaskiya ba, ƙarya ba ce, gaskiya ne mai girma gwamna. Kuma ina roƙon alfarmarka don Allah ka ƙara ɗaure mini gindi, don Allah ka ƙara ɗaure mini gindi, don kima da daraja da martaba da tawassuli da muke da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara ɗaure mini gindi, ba don komai ba saboda mahassada, tsinannu, la'anannu, fitinannu, 'yan sharracaccu su ƙara tabbatar da Allah ke yi ba ɗan adam, su ƙara tabbatar da dukkan sharri da annamimanci da mugunta da komai da wani shaidanci da bala'in da suke bi da shi, su san cewa da Allah suke ba da ni suke ba. Mai girma gwamna, a koda yaushe ina faɗan kalmar nan, ko za ka yi ɗan waken ƙulin kubura da ni, ina tare da kai. Ni Khalid na faɗa, kuma ina tare da duk abin da ka zo da shi a matsayin takarar gwamna. Ina tare da shi, ina tare da shi, ina tare da shi. Kuma zan ci gaba da nuna maka ni ɗan halal ne, mai halarci. Kuma mai girma gwamna, kafi kowa sani idan na fara ba na bari sai yanda Allah ya yi. Walau nasara, walau koma menene ta jarabawa ta Allah za ku ɗauke ta. Muna tare da wannan abu, babu abin da zai samu rabu da shi, babu abin da zai samu ja baya. Kuma ina mai ƙara tabbatar wa dukkan al'umman Gombe ina tare da ku, masu ƙaunata, masu sona, wanda suka shiga cikin wani yanayi
kuma su kuma 'ya'yan sharrin da tsinannu da la'anannu da annamimu da mahassadan mu je zuwa ba da ni kuke ba da Allah kuke, ba da ni kuke ba da Allah kuke, kuma da Allah na dogara. Mai girma gwamna, ina godiya marar adadi bisa damammaki da ka bani, bisa irin abubuwa da ka min, bisa shawarwari da ka babbani, da kuma irin nuna kulawarka da damuwarka da tausayawarka a kaina, da kuma irin yadda kake mutunta ni, kake daraja ni, kake martaba ni. Ina ƙara tabbatar maka zuciyata ta ci gaba da kwanciya da kai, kuma dama mai girma gwamna ka sani ba tsiya ce ta haɗa mu ba, halacci ne ya haɗa, kuma ka mini halacci ya sa mutunci, mutuntawa, darajawa da martabawa. Sannan su kuma da yake su 'ya'yan sharri ne, wanda a koda yaushe za ka yi alheri tiriliyan amma ba za su fitar ba, za su yi ta ƙoƙari su ɓoye. Da zarar ka yi sharri ɗaya, Allah ya ɗaura maka ɗan wani han guda, to sai ka ga kuma shi kenan su za su ci gaba da yaɗa shi a duk duniya, ba don kai ba saboda dama su ga nufinsu. Sharrin suke jira a koda yaushe, alherin kuma rufe shi za su yi ta yi. Sai kai alheri biliyan amma ba za su tura alherin ba, amma idan kai sharri ɗaya sai su yaɗa shi a ko'ina. Lalle na yadda magani na kullum matsala ta al'umma, kullum matsala ta al'umma. Kai baka san al'umman ba ne, to kuma ba za mu daina ba. Muna ƙara samun ilimi, muna ƙara ƙaruwa, da haka muna nan daram damdam da yardar Allah, kuma ba za mu fasa abin da muke yi ba akan al'umma da dai gwargwado. Kuma muna zama da kowa lafiya, ba ma tarayya da kowa don sharri, don masifa, don bala'i. Sannan kuma ina so ku ci gaba da tunawa, ku sani cewa rayuwata na bayar, jini na bayar, wuyata na shafawa jini, na dawo tamkar shakkau a 2019 ba don komai ba saboda ƙaunar mai girma gwamna. Ba kidnapping nake ba, fashi da makami nake yi ba, ba kuma wani na kashe ba kuɗin wani na ɗauka, ba kuɗin kowa na taɓa ba. Ana cewa an sa ni wanted, sai ka ce wani shakkau, ko sai ka ce wani bello turji, sai ka ce wani ɗan kidnapping, sai ka ce wani ɓarawan mutane, sai ka ce wani annamimi, sai ka ce wani tsinanne. Wai ka ji mutane suna ta binka da sharri wai wanted. To duk wanda suke yaɗa irin waɗannan maƙaryata ne, mayaudara ne, tsinannu ne, la'anannu ne, su ne masu bina da sharri, su ne masu bina da hassada da baƙin ciki. Kuma ina mai ƙara tabbatar muku, wa billahi allazi la ilaha illa huwa, ko da Gombe ko ba Gombe, ko yau za a shafe Gombe, wallahi tallahi zan sha da yardar Allah, tunda da shi na dogara, kuma shi yake min, kuma shi zai ci gaba da min, kuma shi zan ci gaba da nema a gare shi. Wancan da wannan da wannan da wannan, ina mai tabbatar muku a 2019 Allah Ubangiji ya kai mu rai da lafiya, Allah ya kai mu rai da lafiya. Ina kuma tare da kai, ina godiya bisa irin alkhairi da kake mini gwamna na 2027, wanda babu gudu babu ja da baya, ba makawa da yardar Allah. Za mu yi abin da ma ba mu yi a baya ba, don barewa ba za ta yi menene aka ce ɗan ta rarrafe ba. Da haka mai girma gwamna, kai ne uba, za mu ci gaba da bi iznillahi da yardar Allah. Allah ya mana jagora, ko ba za mu kunyatar da kai ba, ko ba za ku kunyata ba. Assalamu alaikum.